kai dan Allah da ma kuma tagin nan Asami wakili mai ado da mazaunai fuska mai kama da karas ku ce mata Hafiz na magana to ai sai kin zo ko kina so ko ba ke so kwana biyu kun jini huru ko to ina naje ko do baki na ne a'a to ina kuma zaki dai mai ado da mazaunai ni ba a jikin ki abu da yake burge ni in zaki bani in sha ni ma sai in baki na ki sha Allah wata ranka wallahi labari mana alƙur'an ƙarya kake to kina ina mai ado da mazaunai jiyo in baki na ki sha kai ya dan kombo mai ka hango a gaban ta na kamar komai duk fasinja ne fasinja ina nufin da gashin kanta har zuwa sarƙa ta har zuwa kayan da sa duk ba ta bane alƙur'an ƙarya kake sannan kuma in ta kamata mazaunai a nan bangaren an fita ya dan kombo ya gani a nan gurin in ka samu dama ba za ka ji hakan ka ci ruwa ba alhamdulillah ina nufin na burin ka dan ka zama malami dan suna buƙatar wa'azi kai ma ka san kusan da ake islamiyya an ban cika shiga aji ba amma da mu ne da yanzu an kalle mu an ce mana yan bariki kai to ku jama'a kuna ina ne ma nake in tuya amma ta da albasa ba ku tuna ba ina ni da correction ita yake damun ka ne hakan nan ne ni ba abin da yake damu na soyayya ce ku ta da addu'a Allah sa wata in dage in martiki ko na so ne kaga sallame ta habba da ku kama in mira ta inda amana a ciki ya zama dole in miki amma ciki da falon daki Allah wata ranka wallahi to kina ina mai ado da mazaunai fuska mai kama da kare sai ya kara gaba Allah wata ranka wallahi ya da kombo na'am kaga abun na hango a ni mai dan ce ka me yake damun ka ne hakan nan ne idan aka kisa kai sai na kamo ka bara mutunci wannan fa shine kwashe-kwashe.